guys, let's go. So I need this one now. Strive the music books. Enemies, enemies, enemies. Makiya, to makiya, makiya. Kai makiya. Makiya ku je ku yi, yau Allah shi ne ya yi, ni kowa ke yin zance gari na zan mai yayi. ‘Yan mata sun ce na yi, samari kamar yayi, na gano duk makiya na zan masu kyauta sun rage zafi, watakila su samu sauki, dan na ga suna ta mafarki, cewa a cikin su da sarki yau Allah ya mini naɗina. Masoya na yau kun yi, a tare muke raɗe yayi, ku faɗawa duk makiya na maza su koma dan su yayi, sun kasa su zo a guri na, kullum sai da zance na, ma'ana ko suna zagi na, shi kuma Allah na ta ɗaga ni. Jama'a ku fahimci batuna, yau waka ta mini rana, makiya sun kai na rana, Allah ya mai dona buna. Yo, Real Khan? Yes.